Kotu ta ba wa gwamnatin jihar Kano sati ɗaya ta biya diyar biliyan 30 ga masu shagunan filin idi. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Umarnin kotu ya bayyana cewa za a ci gaba da zartar da hukuncin ƙara mai lamba FHC KN CS 208/2023. A rawaito cewa ta babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayar da umarni ga gwamnatin jihar ta Kano da ta biya naira biliyan 30 a kararrakin da aka yi kan ruguzau ba bisa ka'ida ba na masallacin idi. Babbar kotun tarayyar dai ta tabbatar da hukuncin da ta yanke da farko a 29 ga watan Satumba saboda abin da ta kira da rushe shagunan ba bisa ka'ida ba. Alƙalin kotun Samuel Amobeda ya yanke hukuncin cewa a sanya kuɗin a asusun banki na kotun cikin kwanaki 7 kafin yanke hukuncin ɗaukaka ƙara da gwamnatin ta yi. An rawaito cewa kwamishinan ayyuka na jihar Kano Mr. Marwan Ahmad ya ci gaba da yin katsalandan a kadarorin duk da hukuncin da kotun ta yanke, lamarin da ya sa mai shari'a Amobeda ya sanar da sakamakonsa kan Mr. Ahmad. Sanarwar ta yi gargaɗin yiwuwar raini da ɗauri idan ba abu umarninta ba. Bugu da ƙari kuma an bayyana cewa gwamnatin ta jihar Kano ta nemi a shigar da ƙara a gabanta na dakatar da aiwatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke. Umarnin kotun ya bayyana cewa za a ci gaba da zartar da hukuncin ƙara mai lamba FHC/KN/CS/208/2023 wanda ya shafi haɗakar amintattu na ƙungiyar masu shagunan idin masallacin har sai an yanke hukuncin ɗaukaka ƙarar. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabo da dumi-duminsa a tashar mu ta ARA Digital.